Gwamnatin Buhari ta haramta jin waƙoƙin Gwanja. A wata takarda da ta kara da intanet, hukumar kula da gidajen rediyo da TV ta ƙasa, wato NBC, ta haramta sanya wasu daga cikin waƙoƙin Ado Gwanja, ciki har da sabuwar waƙar Satawa, a gidajen watsa labaran ƙasar nan. Ya kuke kallon wannan mataki na gwamnati? Gwamnatin Buhari ta haramta jin waƙoƙin Gwanja. A wata takarda da ta kara da intanet, hukumar kula da gidajen rediyo da TV ta ƙasa, wato NBC, ta haramta sanya wasu daga cikin waƙoƙin Ado Gwanja, ciki har da sabuwar waƙar Satawa, a gidajen watsa labaran ƙasar nan. Ya kuke kallon wannan mataki na gwamnati? Gwamnatin Buhari ta haramta jin waƙoƙin Gwanja. A wata takarda da ta kara da intanet, hukumar kula da gidajen rediyo da TV ta ƙasa, wato NBC, ta haramta sanya wasu daga cikin waƙoƙin Ado Gwanja, ciki har da sabuwar waƙar Satawa, a gidajen watsa labaran ƙasar nan. Ya kuke kallon wannan mataki na gwamnati?